بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ranar Alhamis 9 ga watan Zulqa'ada, hijira na da shekara 1443, wanda ya daidai da 9 ga watan Yuni miladiya shekara ta 2022. Hadisin mu na yau عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا لا يمنعن رجلا هيبة الناس أن يقول بحق إذا علمه. رواه الترمذي وصححه الألباني. حديث من أنك وشدك babban sahabi Abu Sa'id al-Khudri, sunan shi Sa'ad bin Malik bin Sinan, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gabaki daya. Wannan babban sahabi Abu Sa'id al-Khudri shine rawaito yace tabbata manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce: ala la yamna'anna rajulan haibatun nasi an yaqula bi haqqin idha alima. Ku saurara, kada ainihin girman mutane ko kuma kada tsoron mutane ya hana ɗaya daga cikin ku ya gayi gaskiya yayin da ya san wannan gaskiyar. Ma'anar hadisin kenan ta kai ce Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan yawa cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hana mu game da yayin da muka san gaskiya, muka san ga yanda ainihin gaskiya take, ga yanda ainihin ƙarya take, ga yanda ainihin ake da kwai adalci, mu ƙi yin gaskiyan nan saboda ainihin tsoron wani abu na mutane, ko kuma saboda tsoron idanun mutane mu ƙi yin wannan gaskiya. Mu kasance masu tare da gaskiya a kowane lokaci, masu goyon bayan gaskiya ko mun ainihin abin da take kasancewa, ko da wannan gaskiyar akan mu take tafiya, mu kasance daga cikin masu goyon bayan gaskiya. Ya zo a cikin hadisi da ban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ina umartar ku da gaskiya, ku kasance ainihin masu gaskiya, saboda ainihin ta gaskiya tana ainihin shirar da mutum ne zuwa ga da'a, aikin da'a kuma yana shirar da mutum ne zuwa ga aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya, yana neman gaskiya, yana aiki da gaskiya, yana goyon bayan gaskiya, har sai an rubuta shi wajen Allah subhanahu wa ta'ala cewa wani babban ainihin mai gaskiya ne. Kenan uwa mu kasance masu gaskiya, masu goyon bayan gaskiya a kowane hali. Allah ya samu daga cikin masu sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Inda muka yi daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya karba daga gare mu, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Margaya daga cikin musulmai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu da muka yi saura Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci. Allah ya ɗauke mu na masu imani, kada Allah ya ɗauke mu da hakkin wani akan wuyayiwan mu. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin alhalu kala-kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci da bacin rai da cuta, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira a cikin sauki. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.